Wannan shi ne karo na farko da Sheikh Malam Aminu Daurawa ya faɗi abin da kowa da kowa ke buƙatar ji, kuma ya faɗi abin da ya kamata a ce tun asali sun aiwatar tun lokacin da suka kawo mana Muslim ticket, tun lokacin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya hau kan wannan karaga. Sa'an nan ya janye tallafin man fetur. Tun a wannan lokaci ya kamata a ce sun je sun same shi domin su ga cewa an kawo ƙarshen wannan abu, amma ba su yi ba. Sai a yanzu da talaka ake so ya ƙwaci 'yancin kansa, sa'an nan ya san wane ne shi, sa'an nan ya san da cewa yana da dama da zai iya tuɓe wani shugaba wanda ya kasance azzalumi a kan karaga. Sai a wannan lokaci suke fitowa suke yunƙuri su ga cewa sun hana wannan bawan Allah ƙwatar 'yancinsa da kuma zamowa mutum, da kuma cewa shi fa ya san abin da yake yi, ba zai yiwu a ta zaluntarsa tsawon shekaru ba. A halin dai yanzu Sheikh Aminu Daurawa ya ga cewa ya kamata ya haɗa dukkanin kan malamai domin a samu a je wajen Bola Ahmed Tinubu a bayyana mai dukkanin halin da 'yan arewa ke ciki, ko kuma a bayyana mai dukkanin halin da 'yan Najeriya ke ciki na matsin rayuwa, talauci, da kuma rashin hanyoyi, da kuma rashin ingantaccen asibiti, da kuma rashin ingantaccen ilimi, abubuwa da dama barkatai wanda da su ake mana alƙawari kafin a ce shugaba ya hau kan karaga. Amma bayan kan mulkinsa yakan manta dukkanin alƙawarin da ya wa 'yan Najeriya, sa'an nan ya fuskanci kawai satar kuɗin mutane da kuma zaluntar mutane. Ɗan abin da ake buƙata a ci a sha, sa'an nan a kwanta a huta, shi ma ɗin sun ce mutum bai isa ba. Komai da komai su lalata shi a ƙasar, amma malamai na goyon bayansu. Tabbas abubuwan da malamai ke yi suna sa hannu dumu-dumu wajen ƙara lalacewar Najeriya. Domin ya kamata a ce idan mutum ya nemi ƙwatar 'yanci a ba shi ƙarfin gwiwa domin ya ƙwato 'yancinsa. Da yake ana rage musu wani abu wanda bai taka kara ya karya ba, hakan ya sa ba sa so su ga cewa ana ganin laifin wannan 'yan siyasa, domin suna ganin cewa tamkar ganin laifinsu tamkar su ma samun matsala ne a gare su.